Tsarkakakke ne da ba da mai kishi ya guna, tsare ni kare ni kan tarku ka sani kar in zubo barna. A baitukan Fatima Zahra Batula hasken ido kuna. Dubu sau dubu na salati rabbu kara gurin manzo, sayyidul kauni manzan Allah da kai ne kake tazo. Ali sa bai jimla masu santa ne manzo, sai sharifai a duk sanyo ku farin ciki ke cikar raina. Fatima shalele diyar ma'aikin mace Zahra, mai sanki wallahi ya dace, mai ginki shi muke masana. Rabbu saman da shehun nayi tijani kai zan sako farko, tilana ai dole in sanyo kai dan yana so ta yi karku. A kaular zanen gaishe kabar habu na gane nai sakko, babban uba shehu Sabi'u Hamza san ma'aikin mu kai suna. Da tambari zai shigo gaishe ki sarauniya 'yan Rasulullah, mai mahaifi kamar kifani ban san shi ba ko ga 'yan talla. Shi ya baki sarautar duniya lahirar ke ake kalla, saraki shi tambari aka mai da jiniya ban wuce nana. Fatima shalele diyar ma'aikin mace Zahra, mai sanki wallahi ya dace, mai ginki shi muke masana. Shi mafari na dawa tushiya ga batun na faɗa auna, sak da sak in ka kalli Batula Rasulu ne ɗan tsaya zauna. Ko a nesa ka ganta kawai zancen fani bai faɗo guna, 'yar gaban goshi ce gunda Rasulu ya faɗi manana. Damina ke ruwa tabbas a zahiri dan uwa duba, ka gane zancen ga yadda yake ka san dalilin da kan gumba. Batulu ƙarshen kurewa ce a dukkan mata ba za a yi ba, sarauniya ce a aljanna ko ina zan faɗa nana. Fatima shalele diyar ma'aikin mace Zahra, mai sanki wallahi ya dace, mai ginki shi muke masana. Ai dukat zaki bani Batula ko ina in ta nunawa, na tabbacin ni ina kaunar ki kwatankwacin ya faunawa. A bar ni dai kawai Zahrawa kan ni ba ni kyalewa, na ba da rai har jiki fansa gare ku ya faɗi manana. Masan ku shi ke rabauta Fatima na rike ba ni yin wasa, abi kwayi wajibi hakun da an yi danku a sa ta fasa. Mukamare shi a duk yanayi batun kwakwalwa mu wasa, abida zakira mashakura atika sayyada nana. Fatima shalele diyar ma'aikin mace Zahra, mai sanki wallahi ya dace, mai ginki shi muke masana. A gidan akwai nan ake zuwa Zahra'u na durkusa bani, ta kamata kwarai ku ne don Allah ni kar ku yada ni. Laminin san ku za ku da dan kullum da na zo a karani, don ka ku ne isa matsayi an sallama gunku yanana. Makin ku wallahi ya taɓe na tabbata baya dacewa, tunda ya kama hanyar banza ya gure ba ta bullewa. Tur da kai fasiki dan banza ni da kai ba mu dacewa, ko akan Fatima wallahi sai dai a kashe mu dan kauna. Fatima
Fadima Zara. Dukka laifi su zan babu tamkar a ce an yi mashara. Mu dai kwarai masu rauni ne sakko mu kai don mu san fara. A karfafan duka gwiwoyi don sayyada Fadima nana. Mai san uwa ya so ‘ya'yanta batun kuni zana yi gashi. Sharifuna ya jinin Mamuda san kuni ba ni yin kyashi. Ku kai ni dai gaban Mamudu bakin ciki na a yayi shi. In samu damar ganin sha kullum in ta mai baitukan kauna. Fadima Shalele diyar ma'aikin mu ce Zara. Mai san ki wallahi ya dace mai kinkin shi muke masana. Ki zarce mata komai Fadima ko ina ba su kama ki. Ko anan ki kai masa gata gashi har ma suna doki. Dukka mata da darjala dole sai sun bi bayan ki. Cikar isa yar ma'aikin Allah sai ya da Fadima nana. Sarkakakka jini na Rasul ta ku ake bi a dacewa. A samu damar da babu kamar ta ko ila ai ta shanawa. Da ku kadai ni kawai na kadai ta nake ta so ba na dainawa. A karɓi ruhi da san ku nake fata ya saji danana. Fadima Shalele diyar ma'aikin mu ce Zara. Mai san ki wallahi ya dace mai kinkin shi muke masana. Bazar ku kowa yake tarawa matsayin ku ba za kirga ba. Mai san mahaifin ku shi ke san ku kaunar ku ba za mu daina ba. A dukkan minti gani da sakan kaunar ku mu za mu sa a gaba. Mu dinga bege da baitoci gare ku ya Fadima nana. Saman sama ko cikin yayaye binta ban maki tsara ba. Uwar gida gun Ali Sadauki jarumi mai kashe gaba. Kofar Sadi Mustapha ya kira ka ilimi banga tamka ba. Aliyu Haidar kani na Rasulu miji gurin Fadima nana. Fadima Shalele diyar ma'aikin mu ce Zara. Mai san ki wallahi ya dace mai kinkin shi muke masana. Daraja isa kun fi kowa Fatima Rabbu maku yake kishi. Kowa wurin kike da Aliyu Wahabu shi ne ya daura shi. Ya zama wali gurin ki a dole mu durkusa kar mu sake shi. Tushen kwarai masu kyauta Fatima san ku ya nashe kalbina. Kowa ya bi ku ya samu gani ni ma ku bannawa. Akwai bukatu garan da yawa na tuba kar ku ki amsawa. Ku bani damar na furto su hakan ya zama in yi warkewa. Ishaq ya zo har da kokon shi bara yake gunku ya nana. Fadima Shalele diyar ma'aikin mu ce Zara. Mai san ki wallahi ya dace mai kinkin shi muke masana. Halin gida ne na annabta Batula ai san kuwa jabma. Akan hakan ga share sharadi akai idan ba ka yi soma. Ka kama kaunar su ne mafita ka samu dama da fadda kuma ni kama akan san ku nai nisa kar in tsaya sai ya danana. Ina rike san ku ba na bari halin ma'aikinmu ne na kwafa. Dan dalilin hakan gaishe ki yake zuwa har gida aka faɗi ba kan san kina zauce kaunar ki ni na yi wa sassarfa. Kin zarce Maryam da Bilkisu isar sawuwa uce nana. Fadima Shalele diyar ma'aikin mu ce Zara. Mai san ki wallahi ya dace mai kinkin shi muke masana. Baitin uwata dole na yoshi Khadija gaishe da ke kubara. Matar kwarai gashi ke ta daban ce gashi san baki in kyara. Ku bani tafi da buɗa dangi manya har ma da 'yan yara. Farkon shiga ce cikin musulunci tafi karfin kirari na. Kudin
dai zuciya bata so bata nasururi cikin kauna. Fatanta kullum kawai na yabe ki na kan ji daɗi a ruhi na. Cikar gida za ka gan shi da kofa na rike Fadima nana. Fadima shalele diyar ma'aikin mu ce Zara, mai san ki wallahi ya dace mai kinki ko shi muke wasana. Alhamdulillahi an saurari wannan yabo daga ni Ishaq Lawal Kankara, kundin yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai neman ƙarin bayani sai ya kira 08087854148 ko kuma 090393684. Allah